kani ban ga siffar da miji a tattare da nan ba sai ki shafa ki ki tabbatar da waye ni ai ba sai ma an shafa ba daga gani ba tambaya ai wasa nake da ke ina ga yau ka so mu ke bin talo ban san ma da kai an ina wake da shi kai na taki je abdullahi alazim yadda kika wulakanta ni kika toza ta kika ci mutunci na ni fa ba daga miki zan a wajen nan ba saboda ni ba sa an ki bane kin mutunci na nawa sai dai an sai dai kar a ku ke lalacin tsaya kin yi sake rainin hankali kuma ki tsaya ki tafi wace ce ke gayan masu babban zamiya yasa baka tsaya ba kina namiji ya tare ka kina tare da bugagge dan iska dan tasha dan kwalta dan tafiya kasa ba takalmi ke wajen nan babu kuwa zan iya cin mutunci ki a wajen nan billahi alazim sai ya sa yadda ba mun ka takatsa da ke a wajen ta kai ci kaga kai ma abin da zai same ka ehe sai ki gani wani miji bar ka zo ka tsara mace.
Ni'ima Islamic Medicine Center. Wannan cibiya ta kawo muku gudunmawa mai ƙarfi musamman masu matsalar sani. Wannan cibiya ta yi tanadi na musamman domin taimakawa al'ummar mu a cikin sallah da sallama. Ina masu fama da matsalar sani kowane irin sani, musamman sanyin mara, sanyin kashi, kowane irin sani. Sanyi mai tarewa mutum a rabon shi, mai sa ɗinkancin gaba rashin kuzari. Ni'ima Islamic Medicine Center. Sanyi mai rufe gaɓoɓi, sanyin jijiya. Ni'ima Islamic Medicine Center. Ta muku tanadi na musamman domin magance matsalolinku. Ina mata masu fama da ɗaukewar sha'awa. Ina mata wanda al'adarsu take ɗaukewa ba sa ganin jinin hailarsu. Ina matan da suke samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya ta rubuta tanadi na musamman. Ni'ima Islamic Medicine Center. Kama wasu fama da matsalar ulsa wato gyambon ciki tanadi domin magance matsalar ku. Ina masu fama da amo sanin jini wato sikila. Ni'ima Islamic Medicine Center. Ta muku tanadi na musamman domin magance wannan matsalolin naku. Ina masu fama da ƙaiƙayin jiki, ƙurajen jiki. Ni'ima Islamic Medicine Center. Ta muku tanadi na musamman domin magance matsalolin ku. Ina masu fama da borin jini. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV AIDS. Ni'ima Islamic Medicine Center kuma ta muku tanadi na musamman domin magance matsalolinku. Rishan mu nana a kofar kabura. Ni ina tabbaci da kai da ke baku taba amfani da magani irin na Ni'ima Islamic Medicine Center ba. Ni'ima Islamic Medicine Center kama dukkan mai wata iriyar larura tanadi domin alfanu da rayuwar shi. Ni'ima Islamic Medicine Center wannan gudunmawa ce ta shirya ta bawa al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya muna kuma sauraron ku. Adireshin mu a Kano na nan a Kabuga daidai kan gada. Sai lambar wayar mu 08087599009.